Alhaji Muhammad Badaru Abubakar ya yi rabon babura masu kafa uku guda 600 ga ma'aikatan jihar Jigawa a matsayin bashi. Ina godiya da duk jama'ar da suka zo wannan kasaitaccen biki da fata da kuma roƙon addu'a a kullum ga wannan ƙasa ta mu mai albarka da kuma Allah ya fitar da mu daga cikin yanayin da muka shiga na faduwar mai wanda ya jawo matsaloli da yawa wanda tabbas ne mu mun fi kujinsu domin da su muke kwana da su muke tashi. To amma kamar abin da nake faɗa kullum Allah aka roƙa ya ka canji. Mun tabbatar Allah na yana nan. Mun tabbatar da kyakkyawa muka shiga. Mun tabbatar Allah ba zai bar mu haka ba. Duk tsananin da ya samu na tabbata muku sauki yana biye. Duka matsalolin da suke faruwa na tattalin arziki shugabannin yanzu sun fi ku damuwa aka. Na yi wannan bayani a Gumel zan sake a nan domin a ji. Shi shugaba na gari, shugaba mai hangen nesa baya cinye tuwonsa rana ɗaya. Shugaba mai hangen nesa sai ya yi tunanin mai za a yi gobe, mai za a yi jibi, mai za a yi gata. Shi ya sa Jigawa muke tsaye kyam, in wasu sun kasa biyan albashi mu biya. Wanda muka yi magana da su sun sani, sanda muka shigo muka ɗauko calculator mu muna gyara, ana cewa Badaru ya rike kuɗi. Ana cewa an rike kuɗi, ana cewa an rike fashaka. Na gaya muku a lokacin ba a ga ƙarshen rigiman man nan ba. Za ta kai lokacin da za ta zo in ba a yi tanadi ba a shiga matsala gagarima. Kuma a yau wannan tanadi da muka yi shi yake rike da mu. Wannan tanadi da muka shi yake tafe da mu. Kuma in Allah da za a nausa ba za a ga kasawar mu ba. Mun gaji miliyan 16. Mun gaji miliyan 3 a retention account. Kuɗi ma na 'yan kwangila an kashe. Yanzu mun maida musu kuɗinsu. Duk wanda retention ɗinsa ya daidai lokacinsa ya zo muna biyansa kuɗinsa. Mun tada stabilization account da naira 300,000 da wani abu, wanda ita ce ya kamata ta zama account ɗin da in an shiga matsala za a koma kanta. Wannan shi ne abin da muka tarar. Mun gangaro lokacin da muka fara ana samun biliyan 3 da 500 biliyan 4. A yau wannan watan da ya wuce biliyan 2 da 200 zuwa biliyan 2 da 300 aka samu a Jigawa. Da ba mai hangen wannan lokacin zai zo ba, da mun bi mun kashe kuɗin da ake samu, da yanzu ba za a iya biyan albashi a Jigawa ba, balle a tada wuta ta street light, ko a kai mai da za a sha ruwa, ko a biya abincin ɗalibai 'yan makaranta 'ya'yanmu da suke boarding school. To wannan dalili ya sa ko da yaushe muke cewa duk shugaba ya kamata ya hangen mai zai je zo, ya kamata ya san cewa akwai lokacin da abu zai tsaya, kuma dole a san hikimomin da za a yi. Shekaru 3-4 baya da suka wuce mun san national reserve ɗinmu yana da yawa, amma sanda muka karɓa national reserve ya dawo biliyan 28 dala. Sanda muka karɓa ko just kafin mu karɓa ana mai yana 120.
ana samun dala biliyan 3 biliyan 3.5 a wata bukatun masu shigo da kaya na dala a lokacin yana kaya biliyan 2.8 zuwa biliyan 3 irin wannan figures din sai zaman yanzu an dawo abinda muke samu in an saida mai na dala bai wuce dala miliyan 600 zuwa miliyan 900 to gaya mu ka samu miliyan 700 900 kuma bukatunka na dala miliyan 200 biliyan 2.5 zuwa biliyan 3 ya zaka yi kai ba kai kake buga dala ba dole dala ta yi karanci dole masu import su nemo wanda za su nemi dala da tsada dole a samu yan tsadar da aka samu da shugabanni na baya sun yi tattali reserve din mu ya kai reserve za a tsakuro dala biliyan 2 wata a cika da waccan ba ma mai sanin abin da ake ciki har guguwar rigimar nan ta zo ta yi ta watsi to ba su irin tattalin da nayi ba kuma yanzu sun zaga a radio suna cewa Buhari ya gaza Buhari ya yi kaza Buhari ya yi kaza a gaya mun matsafin economics din da zai faɗi wani solution da ya wanda ya wuce abin da ake ka yanzu mun ga Venezuela masu biye-biye sun sani sun san matsalar da Venezuela take ciki a yanzu tsari ne nasu irin namu amma matsalar da suka shiga yanzu Najeriya bata shiga ba so ina so mutane su yi bincike mutane su rinka karatu mutane su duba yanayin shugabanci da tsarin shugabanci da abin da aka yi a Najeriya kai ko da wannan biliyan 12 ta dala ta makamai za ta kai mu wata 6 zuwa 7 muna gyara foreign exchange din mu wanda wataƙila zai ba da dama mutane su samu sauki amma wasu 'yan tsaka tsararru sun taru sun kwashe kuɗin so Najeriya na neman addu'a Baba Buhari na neman addu'a abinda suka ce mana manya na kasashen duniya suka ce da Baba Buhari bane a yanzu da me zai faru to shi za a duba kuma a duba da gaskiya a duba da sanin ya kamata kuma a duba da ilimi wanda ya makawo matsala a san shi ya kawo matsala wanda yake gyaran matsala a san gyaran matsala yake da wannan nake ƙara godiya da hakurin da ake yi nake ƙara godiya da addu'ar da ake mana kamar yadda na faɗa a farko wallahi Allah ba zai bar mu haka ba kowa ya san zuciyar mai gidanmu President Buhari zuciya ce mai kyau zuciya ce mai tare da tunanin yadda za a taimaki talaka kowa ya san da talaka yake kwana da talaka yake tashi Buhari ba zai zama agent din cizguna a talaka ba so muna godiya da addu'o'in da ake kuma a ci gaba da yi wa ƙasa addu'a mun fara ganin haske saboda daga na dala 27 da mai ya je wajen January Allah ya sa ya fara dagowa yanzu an samu kamar wata daya yana 40 zuwa 47 idan Allah ya taimake mu wannan ya dore to insha Allah sauki zai zo kuma za a ga yanda ake aiki kamar yadda na faɗa abinda ake samun biliyan 8 a yi da biliyan 4 za mu yi shi insha Allah a ƙara haƙuri muna godiya ƙwarai da gaske kuma
ina tabbatar muku da Allah zai kawo mana dauki, Allah zai taimake mu, Allah zai mana dona mana hanya. Assalamu alaikum.